fara danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun daura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 9 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin gizo-gizo wannan wani ɓangare ne mai faɗi a ɓangaren fassarar mafarki, amma zan yi ƙoƙari in taƙaita shi daidai gwargwadon iyawata. Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarkin baƙin gizo-gizo to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da abokin gaba a nan kusa. Sannan kuma Ibn Sirin cewa ya yi idan namiji ya yi mafarkin baƙin gizo-gizo to alama ce da take nuna cewa zai samu wata mata wacce take mai halaye munana. Sannan Ibn Sirin ya ci gaba da cewa idan mace ta yi mafarkin farin gizo-gizo to alama ce da take nuna cewa za ta samu wani miji ko kuma za ta samu wani saurayi ko masoyi wanda yake mai matuƙar gudun duniya, mutumin kirki. Sannan kuma idan mutum ya yi mafarkin gizo-gizo da yawa, ya gansu da yawa a cikin mafarki, to alama ce da take nuna cewa yana tare da wasu mutane da suke ha'intarsa, ko kuma yana tare da wasu mutane waɗanda suke masa hassada. Sannan Ibn Sirin ya ce idan mace wacce ba ta da aure ta yi mafarkin gizo-gizo wanda yake fari, to alama ce da take nuna cewa za ta samu miji wanda yake mai kirki. Sannan Ibn Sirin ya ce idan mace ta yi mafarkin baƙin gizo-gizo, idan mace wacce ba ta da aure ta yi mafarkin baƙin gizo-gizo, to alama ce da take nuna cewa za ta samu wani masoyi wanda yake yana da munayen halaye. Amma idan mace mara aure ta yi mafarkin gizo-gizo masu yawa kuma baƙaƙe, to alama ce da take nuna cewa akwai jinkirin aurenta, ma'ana aurenta ba yanzu ba sai dai nan gaba. Wannan bayani da ni Admin 9 na yi yana cikin littafin Tafsirul Ahlam na Ibn Sirin. Yanzu kuma za mu duba wani littafin fassarar mafarkin, wato za mu duba littafin fassarar mafarki na Ibn Shahin. Shi kuma bari mu ji me yake cewa. Ibn Shahin ya ce mafarkin baƙin gizo-gizo mafi aksari yana nuna abubuwan da suke ba su da daɗi, ko dai na baƙin ciki ko na ɓacin rai. Ma'ana yana nuna cewa wani abu na baƙin ciki ko na ɓacin rai zai faru a nan gaba ga wanda ya yi mafarkin. Sannan kuma Ibn Shahin ya ce bayan haka mafarkin baƙin gizo-gizo yana nuna cewa mutum zai haɗu da wata matsala a nan gaba, a nan kusa ma watakila ba da daɗewa ba. Sannan Ibn Shahin ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarkin baƙin gizo-gizo a gidansa, to alama ce da take nuna cewa mutanen da suke cikin gidan a rarrabe suke, ba su da haɗin kai, ko kuma alama ce da take nuna cewa tsakanin miji da matarsa suna cikin hali na saɓani, suna da ƙarancin haɗin kai. Sannan kuma Ibn Shahin ya ce daga cikin ma'anonin da mafarkin baƙin gizo-gizo yake nunawa, yana nuna cewa wanda ya yi mafarkin zai haɗu da wani rashin lafiya, ko kuma wani na kusa da shi zai haɗu da wani rashin lafiya. Sannan kuma ya ce daga cikin ma'anonin mafarkin gizo-gizo yana nuna ma cewa wanda ya yi mafarkin to lallai ya sani cewa a koda yaushe wani na kusa da shi, wani mutum da yake na kusa da shi zai iya cutar da shi.
Sannan kuma kusan malaman fassarar mafarki mafi aksarinsu sun tafi akan cewa idan mutum ya yi mafarkin ya kashe gizo-gizo, to idan wannan mutum baya da lafiya, to alama ce da take nuna cewa lokacin warakarsa daga wannan rashin lafiya ya zo. Sannan idan mutum ya yi mafarkin ya kashe baƙin gizo-gizo, alama ce da take nuna cewa zai rabu da wata mata wacce take cutar da rayuwarsa. Sannan malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarkin ya kashe baƙin gizo-gizo, to daga cikin ma'anar da take nuna masa, tana nuna masa cewa idan shi mutum ne wanda yake ya shiga cikin matsaloli masu yawa, to alama ce da take nuna cewa matsalolinsa sun zo ƙarshe. Sannan malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum yana aikata wani babban laifi sai ya zo yake ƙoƙarin ya daina, sannan ya zo bacci sai mafarkin ya kashe baƙin gizo-gizo, to alama ce da take nuna cewa ya kuɓuta daga wannan laifin, ma'ana zai daina wannan laifin kenan. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya kashe gizo-gizo baƙaƙe masu yawa, to alama ce da take nuna cewa munanan abokansa, lokacin rabuwarsa da munanan abokansa ya zo. Sannan kuma daga cikin fassarar mafarkin kashe baƙin gizo-gizo yana nuna alamun cewa mutum zai samu nasara akan abokan gabarsa. Sannan kuma malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarkin ya kashe ɗan ƙaramin gizo-gizo, to alama ce da take nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin yana tare da wani mutum da yake masa kishi. Wannan mutumin zai kasance ne a cikin makusantansa ko kuma abokan zamansa. Sannan bayan haka yin mafarkin ɗan ƙaramin gizo-gizo yana nuna alamar cewa mutum yana da abokin gaba, amma kuma zai yi nasara akan abokin gaban nasa. Amma wasu malaman fassarar mafarkin sun nuna cewa idan mutum ya yi mafarkin gizo-gizo ƙarami, to alama ce da take nuna cewa shi wannan wanda ya yi mafarkin zai haɗu da wasu matsaloli, amma kuma zai yi nasara a gaba. Sannan idan yarinya ƙarama wacce bata isa aure ba ta yi mafarkin gizo-gizo, to alama ce da take nuna cewa a nan gaba za ta faɗa soyayya, amma soyayyar da za ta faɗa ko dai ya zamana cewa mijin ne kawai yake son ta, ita ba ta son sa, ko kuma ya zamana cewa ita ce kawai take son sa, shi ba wani son ta yake ba. Idan kuma mace mai ciki ta yi mafarkin ƙaramin gizo-gizo, to alama ce da take nuna cewa lallai za ta haɗu da matsaloli a lokacin haihuwarta. Fassarar mafarkin yanar gizo-gizo. Malaman fassarar mafarki sun nuna cewa daga cikin alamomin da fassarar mafarkin gidan gizo-gizo yake nunawa, idan mutum ya yi mafarkin gidan gizo-gizo, to wannan wata alama ce da take nuna cewa zai tashi daga wannan gida da yake zaune ya koma wani gidan a nan gaba kaɗan. Sannan daga cikin ma'anar wannan mafarki na ganin gidan gizo-gizo yana nuna cewa za a samu ƙarshen ɓaraka da ake samu tsakanin miji da mata. Ma'ana idan miji da mata suna samun matsala sai ɗaya daga cikinsu ya yi wannan mafarkin, to alama ce da take nuna cewa shi kenan matsalolin nasu sun zo ƙarshe ko kuma suna gab da zuwa ƙarshe. Amma shi kuma Ibn Shahin cewa ya yi idan mutum ya yi mafarkin yanar gizo-gizo, to alama ce da take nuna cewa wani mutum daga cikin danginsu da yake zaune a wannan gidan zai mutu. Sannan kuma idan muka koma
wajen Malam Annabilisi cewa yayi idan mutum yayi mafarkin yanar gizo-gizo masu yawa a cikin gida to alama ce da take nuna cewa akwai talauci da ƙunci da mawuyaciyar rayuwa a tattare da wannan gidan ko kuma wanda yayi mafarkin. Sannan malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum yayi mafarkin gizo-gizo ya biyo shi, shi kuma ya gudu ya tsira, to alama ce da take nuna cewa zai tsira daga makircin da abokin gabarsa ko abokin hamayyarsa ya shirya masa. Sannan daga cikin ma'ana da wannan mafarki yake nunawa, yana nuna cewa idan mutum yayi mafarkin gizo-gizo ya biyo shi ya gudu, to yana nuna alamar cewa mutum zai kuɓuta daga wasu ayyuka da yake yi marasa kyau waɗanda da ya saba da aikata su. Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum yayi mafarkin gizo-gizo ya cije shi, to alama ce da take nuna cewa nan gaba kaɗan zai haɗu da wata matsala. Sannan malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum mara lafiya yayi mafarkin gizo-gizo ya cije shi, to alama ce da take nuna cewa mutuwarsa ta zo kusa. Fassarar mafarki suka ce idan mutum yayi mafarkin farin gizo-gizo ya cije shi, to idan wannan mutumin baya da aure, to alama ce da take nuna cewa lokacin aurensa ya kusanto. Amma idan mace mai ciki ce ta yi mafarkin gizo-gizo ya cije ta kuma fari, to alama ce da take nuna cewa lokacin haihuwarta ya zo. Ibn Sirin cewa yayi idan mutum yayi mafarkin gizo-gizo ya cije shi, to alama ce da take nuna cewa mutumin yana da wasu mutane da suke ƙoƙarin cutar da shi, to zai taimaka musu wajen yadda za su samu damar cutar da shi. Sannan kuma malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum yayi mafarkin gizo-gizo ya cije shi a hannu, to alama ce da take nuna cewa shi wanda yayi mafarkin akwai wata hasara da zai yi a nan kusa. Sannan daga cikin ma'anar da wannan mafarki yake nunawa, yana nuna cewa idan mutum yayi mafarkin gizo-gizo ya sare shi a hannu, to alama ce da take nuna cewa yana ƙoƙarin tara wasu kuɗi na haramun. Don haka mafarkin yana nuna masa cewa yayi ƙoƙari ya janye neman kuɗin nan ta hanyar haramun, ya nemi dukiya ta hanyar halak. Sannan daga cikin ma'anar fassarar mafarkin gizo-gizo ya ciji mutum a hannu, yana nuna cewa mutum yana kashe dukiya mai yawa a wani guri da baya da amfani. Ni Admin 9 a nan zan dakata, har yanzu dai muna nan muna jiran tambayoyin mafarkinku. A shirye muke mu fassara, sai dai muna neman taimakonku. Muna so duk wanda zai rubuta mana mafarkin da yayi, to yayi ƙoƙari yayi bayani dalla-dalla yadda za mu fahimta, yadda za mu taho masa da amsarsa a sauƙaƙe. Mun gode, mu kasance a darasi na gaba.